lokacin girbi soja sukan haɗa baki da 'yan ta'adda su cinye mutane amfanin gona. Na biyu suna haɗa baki da 'yan ta'adda wajen kai kuɗin fansa, wanda in za ka kai kuɗin fansa ɗauki ɗan uwanka sai sun sara maka wani haraji wanda kafin ka kai bakin dajin ka bada abin da su ɓarayin suka bukata ka bada. Sunana Major AL Ibrahim retired, ni commander ne na Community Watch Corps a ɗan Dawa Local Government Kaduna State. Dan Allah ku taimaka ku yi sharing wannan bidiyo ya je shi zuwa ga mutanen da suke tunanin idan an zo an kashe 'yan shi'a a Abuja bai shafe su ba zancen su bane, ba al'amarin su bane. Su gane cewa sojojin nan da suke zasu kashe 'yan shi'a a Abuja su ne dai suke safaran makami zuwa ga 'yan ta'adda